wato ni ina so ne na ji wane ne wannan bawan Allah da yake mana hidima a nan Hinkafi local government wajen harkar asibitoci ya iya bakin kokari ko ma iyaye yanzu ku da bangaren nan naku makarantun islamiyya kullum sai ku gaya mana cewar daukar nauyin ku ake biyan ku kanku ku san waye ba dan Allah ku gaya mana domin mu san wane ne mai masa godiya duk da ce ba bukata yake a tallasa ne abin da na sani ba mai kanwa magana ɗaya ce ana ce mana aminin mai girma gwamna shine yake biyan amma mu ba mu taba ganin sa ba mu aiki kawai muke yi ana biyan mu kuma hakkin mu akan kare to ya kuma ce mu koya wa yaran al'umma mu koya musu karatu kamar yadda za mu koya haka na zo na samu abinci amma ba a gaya mana waye ba sai dai a ce mana aminin mai girma gwamna aminin mai girma gwamna ban san komai ba to yanzu a takaice ba Allah nan an ce ya yi rabon kekunan ɗinki an kasa gane waye ya raba an ce ya yi rabon injinan markaɗen taliya an rasa wane ne ya bayar da injinan markaɗe na haɗi da sauran wake da menene an rasa waye duk abin da aka faɗa sai a ce aminin mai girma gwamna to yanzu fa masallacin da ake ginawa a kusa da makarantar mu an ce aminin mai girma gwamna wai da Allah dan annabi ko ya za a ce shekara da shekaru kuna aiki amma har yau ba ku gano wane ne mai wannan aiki alheri kullum sai da ce da kai ana biyan ka kai ana hado wallahi ana hado ne yake ce ana hado kuma kai kawai gari ba ka da abun kariya ba gwara da Allah ya kawo ka ya kokari gwara da Allah ya kawo malam ba gudun ba Allah nan wannan tika uban karatu suna daga cikin masu koyarwa da 'ya'yanmu harkar karatun nan na islamiyya kuma gurare an giggina mana makarantun nan na islamiyya ba za su wannan gaskiya ne wannan to amma mu abin da ya daure mana kai shine nake tambayarsa an ba da injin murjin taliya an ce aminin mai girma gwamna wannan gaskiya an ba da keken ɗinki an ce aminin mai girma wannan gwamna gaskiya ne an bayar da wayoyi an ce aminin mai girma gwamna wannan haka an ba da tallafi an ce aminin mai girma gwamna an ba da kwamfutoci an ce aminin mai girma gwamna an raba motoci dan ƙasa da masaki da zamani an ce aminin mai to wai da Allah ku da kuke cikin harkar siyasa nan ka san muna so mu gane ka san ni malam daushe ni ne sarkin yaƙi na sarkin shanu wanda ya yi wa'annan mamakon ayyuka na alkhairi shi ne mai girma Dr. Suleiman Shu'aibu Shinkafi. Allah daushe Allah kuwa na gaya ma. Dr. Suleiman Shu'aibu. Ni ma sai yau na sani. Yawwa Dr. Suleiman Shu'aibu. Biyan mu ake san wa ake biyan mu. Ai baka sani ba. Wannan bawan Allah ya narke ko kuma ya saki ko kuma ya yi sabo da ayyukan alkhairi. Wanda ya gina wannan makarantun Islamiyya. Da wannan asibitoci da aka gina wa al'ummar mutanen Shinkafi da samar da magani kowane wata ko kuma kowane sati shine wannan bawan Allah sarkin shanun Shinkafi Aminu mai girma to daushe yanzu nan ma empowerment zai yi to za a sake raba kekunan din in dai shine in dai da Suleiman Shu'aibu Shinkafi ne sarkin shanun Shinkafi to ya cancanta yaro da babba babu wanda bai san shi ba dan halar irin gwanda Dr. Suleiman Shu'aibu Shinkafi ai baka sani ba wannan wanda nake nanata ba shine dan takara mai neman kujerar ciyaman na Shinkafi local government to kaga ko ai shi ya kamata mu sa a gaba wannan gaskiya shi ya kamata mu sa a gaba ya zama shugaban karamar hukumar Shinkafi ko Allah ya amsa ko ba haka bane haka gaskiya a rama alkhairi da alkhairi wannan shine ma kaji ma da magana mandala alkhairi ka fa'ili Allah ya saka maka da shine kawai ai malamin islamiyyar nan ni kai na zan hado aji wallahi tallahi ni kai na zan hado cikin dalibai kuma da matan dauhe shi da ma wannan bawan Allah shi kyauta wato gadin wannan gaskiya dan wata ran makamanta ba mun je kofar wannan sai aka ce yana bacci nan dillis ne sai muka ki tafiya nan dillis muna da ka ba zauren sau yana bacci ya muka jimin yarin sai yana fitawa mun share abin da yake cewa a ba su abin da ya kamata mu yi tashi mu je wajen ni ma zan na raban kekunan ɗinki saboda ku gane wa idanu Allah ya sa ya bani keke ko masallaci amin Duk wasu Jamilu